Assalamu alaikum jama'a. Za mu nuna muku yadda za ka dinga siyan data a wayanka. Wani irin layi kake amfani da shi, za ka iya ka siya data a cikin shi. Wannan application ɗin da za ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, to kowane irin layi kake amfani da shi a ciki. Ga su nan duk wanda kake amfani da shi a ciki sai ka zaɓa. To mu bara mu zaɓi Airtel, da Airtel ne a ciki. Kamar yanzu ina son in siya, duk ko na nawa nake son in siya gashi nan sai in ja shi haka. Ko na nawa kake so gashi nan. Na 50 ne, naira 100 ne, 200 ne, ko na nawa da kake so gashi nan sai ka shiga. To mu bara mu shiga na naira 50 ɗin nan. Kana shigan shi zai kai ka wajen inda kake yin kira. Kaga lambobin sun fito, sai ka shigar da su. Sai ka taɓa nan gurin sai ka danna number one. Number one ɗin nan.